ita ce fuskar gida. Gashi ne yana nan tudun Yola. Can titi ne inda motoci suke wucewa. A fuskar gidan nan shine gida. Shi ne yadda yake. Nan shine falonsa na farko. Shi ne da dining ɗinsa. Kuma shi na ƙaton kicin. Nan ma ga ɗaki ne, shi ma da ban ɗakinsa. Nan ma kuma haka. Shi ne inda matattakalar bene take nan ta sama. Nan ma kuma ga wani ɗakin ne shi ma falo ne nan. Shi ne yadda yake. Shi ma da ban ɗakinsa. Inda ake shigowa ta tsakar gida. Mu je mu ga wancan plate. Ok, to mu je.